amma talaka bai kallon ba. Talaka kai ne ka biya naira 100 ka shiga gidan kallo sai kai kuri a gaban talabijin. Shi wanda kake kalla yana bal din albashinsa na sati daya sai ya ci da kauyen ku kuma bai san ka ba. Kila masu yi shi akai kuma ko ya ci bal din ko kai ya ci ba a kuɗi yake. Kaga in ya ɗauki bal din iya kokarin sa zai. Yenan ga shi ga gola sai ya buga ta goba. Kai kana kalle shi ka biya naira 100 sai ka ce ka ga jaki. Dama da kai da shi waye jaki. Allah roƙe ka dan girman Allah. Allah dan zatinka dan ni'imar da kawai shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk mai neman mu da sharri ubangiji Allah ka maida mu da aniyarsa dan albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah dan zatinka duk wanda ya sama mugun yanayi shi ma Allah ka dauko ka tattara da nawa da na daushe da na sakar